Assalamu alaikum yan uwa da abokanan arziki masoya, ina yi wa kowa barka da wannan lokaci. Ina ma abota bibiyar shafukanmu na YouTube channel Bahaushe TV 24 da kuma Dakaru TV. Ina mai baku hakuri bisa rashin kawo muku ci gaban fim din wani ahali da ba mai ba, wanda hakan ya faru ne sakamakon wasu 'yan matsaloli da muka samu, amma insha Allah muna ta shirye-shirye akan kawo muku wannan ci gaba na wannan shiri na wani ahali. Kar ku manta akwai kacudi a cikin wani ahali. Yanzu mun saki episode 1, episode 2, episode 3 a YouTube channel ɗinmu mai suna Dakaru TV. Kar ku yi ƙasa a gwiwa, insha Allah nan ba da jima ba za mu ci gaba da ɗora muku wannan shiri. Sannan kar ku manta da cewa Dakaru TV ta ku ci. Ku ci gaba da wannan bidiyo, wannan channel, inda insha Allah za mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu ƙayatarwa waɗanda za ku nishaɗantu da na ilmantarwa. Sannan akwai program da muke so mu fara shi mai suna matsalolinmu a yau. Wannan program muna ta yin tsare-tsare yadda za mu ga ba mu shiga haƙƙin wani ba kuma ba mu tauye haƙƙin wani ba. Ku ci gaba da kasancewa da waɗannan YouTube channel, insha Allah za ku amfana da su kamar yadda mu ma za mu amfana da ku. Dakaru TV ta ku ce, sannan Bahaushe TV ma ta ku ce. Mun gode.